wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun. Allah shi kare ne Allah a sama da ƙasa, ba Allah sai shi. Ya san abin da kuke ɓoyewa, ya san abin da kuke bayyanawa, kuma ya san abin da duk kuke nema ko kuke samu. Wannan ayar malamai galiban suna mata fassara uku, amma ni a gani na akwai fassara na hudu wanda shi ya fi cancanta. Shi ne wanda na yi kuma. رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا ka taba jin takwaran Allah ka taba jin mai suna Allah to ai a sammai da kasai Allah kadai shine Allah ko Allah shine Allah a sammai da kasai wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi ai a sammai ba wanda ake kira Allah a ƙasa ma har Fir'auna ya gama ɗagutancinsa jagorutinsa har masu bautan gunki suka gama sassaƙa gumakansu ba wanda ya taɓa yin gunki ya sa masa suna Allah. Ko? Huwa Allahu fis samawati wa fil ardi. Ai a sammai gaba ɗaya, a ƙasai gaba ɗaya, shi kadai ne mai suna Allah. Ni fassara ta ke. Fassara ta ke. Amma malamai galiban idan suka kawo wannan ayan suna mata fassara ɗayan uku. وهو الله في السماوات وفي الأرض shine abin bauta a sammai kuma shine abin bauta a ƙasai. Wannan shine fassara mafi shahara. Wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi shine wanda ake bautawa a sammai kuma shine wanda ake bautawa a ƙasai. Ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun. Sura kaga za a yi wakafi a wajen wafil ardi kenan ko fassara ta biyu wa huwa Allah shine Allah fis samawati wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum shine Allah a sammai da ƙasai ya san duk abin da kuke ciki. Kaga in zaka yi wakafi ba na ce da wakafi bane a wajen in zaka yi wakafi zaka yi a daidai wa huwa Allah kenan mu lura wakafi ne fa yake canza ma'anan. Na ce wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum fasaran da muka gama yanzu ko kuma ka ce wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum a cikin sammai da kasai shine Allah a cikin sammai da kasai ya san abin da kuke boyewa da abin da kuke bayyanawa. Kaga fasara na biyu. Fasara ta uku da malam yayi wa huwa Allah fis samawati shine Allah a cikin sama wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum a ƙasa kuma ya san abin da kuke ɓoyewa da abin da kuke bayyanawa.